Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kowa ya san yau independent. To, alƙali Zaria ga ranar ku fa. Ya kamata ka fito ka jawo shugaban kasa. An ce mana yau independent, mu zo mu sa riga mai tutar Najeriya wane ne. To ni na koma ɗan Najeriya. Don haka baba na alƙali Zaria, kai ma ina ga ka koma ɗan Nijar ko? Ana kashe mutane a Zamfara, ana kashe mutane a Abuja, a Katsina, a Sokoto, amma kuke wani independent yau. Don menene abin da 'yan Zamfara za su amfana da independent? Menene abin da 'yan Sokoto za su amfana da independent? Menene abin da 'yan Katsina da 'yan ina ne za su amfana da independent? Nan a Abuja, wani yake gaya mun a Abuja ana daukan mutane a Abuja. Allah ya isan mu tsakaninmu da shugabannin Najeriya azzalumai. Kai kowaye ke shugabantar mu, ni dai ban kira suna ba, yawwa ban kira suna ba, amma da kai duk Allah ya isan mu. Dan haka ni ban kira suna ba, kuma Allah zai saka mana, kuma za mu tsaya a gaban Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, inje mai alqur'ani. Allah ya ce duk wata rai, duk wani mai rai sai ya mutu ya koma zuwa ga Allah. To dan aka shugabannin Najeriya muna kira ga wannan rana ta independent, ku ji tsoron Allah. Yau an ce Najeriya ta yi shekara 55 da yayi ta. To muna kira ga shugabannin Najeriya, yau shugabannin Najeriya su Bola Ahmad Tinubu, su Kashim Shettima, su gwamnoni da ministocin tsaro da kowa, yau tsakaninku da Allah, haka ne al'ummar da suka samu